Alo? Alo? Ni ce ke magana, Parvin. Ai ba a jima ba har haka a bar sona. Da har zan manta muryarki. Na yi farin ciki da kika tunani. Soyayya har yanzu tana raye. Amma kai ba za ka kasance a raye ba. Na kira ne na ja maka kunne. Me ya kawo wannan tausayawar? Kada ka aure Candini. Candini? Wace ce ita? Buɗe jarida, za ka ga hotunan. Kishi kike ne? Ni ɗin? Idan har ta aure ka ba jimawa za ta yi ta kaba. Me ne dariyar? Baka yadda bane da magana ta? Fari, ba macen da na so sai ke. In ban yadda da ke ba to da wa zan yadda? Share hawayenki Fari. Zubar hawayenki ya tabbata hujja. Cewar kina matukar sona. Kuma ni ma ina son ki so da bashi da ƙarshe. Kina ji na ko Fari?